ne ba ilimi ba ne. Maganar tauhidi uku din nan surutu ne kawai. Tauhidin allantaka, tauhidin ubangijantaka, tauhidin suna da sifofi surutu ne. Allah bai taɓa raba tauhidi haka ba. Ba wanda ya kai shi dirakan waɗanda suka yi wannan irin wannan aikin. La Allah, la manzansa, la salaf din. Wallahi ba wanda ya taɓa raba tauhidi ukun nan. Saboda ɗan gata ne shi. Kai ka ce daga bakara hannasu maganar raba ukun ake. Shi Allah ma la ta ƙulu salasa yake cewa. Kakku raba uku. Salasan nan bai ayyana ba. Daga duk abin da yake taslisi Allah ya kore. Allah ɗaya ne ƙul wallahu. Ba wani Allah ilahu, Allah rabbu, Allah asma'u sifat. Taslisi ne wannan. Kuma na tabbata muku kashi zai fari. Ba sallafan da yake tunanin zai iya samu wannan wasan a nasi. Wallahi isa ce kawai da gira. Ibn Taymiyyah ya sa wannan a addini. Wallahi ko shi ya dawo da mabudin aljanna bi sai fito da wannan rabawa ukun ne daga nasi. Inda wanda zai iya kuma ya huce haushinsa. Addini ya zama wasa. Qul huwallahu, Allahu shine ilahu, shine rabbu, shine asma'u, shine sifatu. Ba wani gude ya kasa. Kaji ga wannan surutai na banza da wofi. Allah ilahu, Allah rabbu, Allah asma'u da sifatu. To a cikin wannan surutu nasa ne da isbatu wujudillahi ta'ala bi zatihi al-aliyati fis sama'i, cewa Allah yana cikin sammai da zati, wanda shi ma ƙashin mutum zai fari. Fis sama'i wannan wani abu ne daban, amma bi zatihi kanda wanda yake ganin zai iya bismillah. Ni na ce babu, da abin da zaka ce ka ce, amma na ce babu bi zatihi. A'a wallahi sai dai ku fi ni yawa, amma a hujja albarka ko ku haɗu ko ku rabu, ko ku huce ko ku yi fushi, ko baƙaƙen ku ko fararen ku, ko na da ko na yanzu, ko mutum ko aljan. Bi zatihi albarka. Ga suna na sa wanda zai iya kaya. Ya kuma da addinin Allah wasa. Allah ya wa ya ce ƙara wa Allah abin da bai faɗa ba. Fi sama ya ma da ce zati. Fi da ko iyawa laƙida ya ce fi amma ba ta da namun zati ba. Na ta jawo hayoyi ba kai saka ce zati kuma ke nufi. Ashe dan ya ce fi in bai ayyana zati ba kan ba ce ka ce ayyana masa. In kana da nassin gani a jami'ar Rasul Darul Qadiriyya Riyadul Janna, na kore na ce ba wanda tewa ciwo ya huce haushi. Ku ban mu mai addinin cikin islama, mun tauhidi yadda annabi ya bar shi. Fis sama'i bi zati yi ƙarya ne. Fis sama'i shi ya san da ni, bai nemi mu sani ba, da sai ya gaya mana. Fa idza bi hadisil hajar al-aswad yaqulu lahu la. Yana ta wannan badambada matasa sai karo da kurman dutse. Shine hadisin al-hajarul aswad. Hajarul aswad yace a shi ina nufin hadisin. Inna qawlaka hadha ghayru sahih ya shaykh al-islam, wannan magana ta kafa ba haka take ba. Allah na sama da zatinsa kan al'arshi da zatinsa. A hadisin hajar laso da ce ku kaɗan. Saboda ne inda kamar rajul wa qada wa argha wa azbada fa hamlaka nahwa al-isnadi yuridu at-takhallus minhu walakinahu kana adidan bi mutaba'atihi wa shawahidihi al-jammal gafira. Ibn Taymiyyah yayi karo da wannan kurman dutse. Allah na sama da zati, yana kan al'arshi hadda mazaunai. Ya ce kamar da Zaguni ko Ibn Zaguni ya ce in ka cire abu biyu komai na Allah zai faɗa maka tambayi. Ya ce ka tambaye da zan gaya ma yadda yake. In ka cire abu